Jama'a assalamu alaikum. Ya kai mai sauraro, zan so ka tsaya kaɗan ka saurari wannan labarin domin akwai ilimin rayuwa a cikinsa. Wani mutum ne ya mafarki yana cikin daji yana ta faman tsala gudu, kuma ga zaki yana bin sa a baya, suna ta tsere. Bai yi aune ba, kawai sai ya ji shi ya faɗa cikin wata katuwar rijiya. Amma kafin ya kai ƙasar rijiyar sai ya samu sa'a, ya riƙe wani reshen bishiya da ke cikin rijiyar. Yana riƙewa kawai sai ya duba ƙasar rijiyar, kawai sai ya hangi wani ƙaton maciji ya fasa kai ya fito da tafin bakinsa yana jiran faɗowarsa. Kawai sai ya ji reshen bishiyar da ya kama yana niyyar karyewa. Yana dubawa sai ya ga ashe wasu ɓeraye ne guda biyu da fari da baƙi suke cinye reshen da yake riƙe da shi. Yana juyawa gefen hagunsa kawai sai ya ga zuma da kayan marmari. Kawai sai ya manta da irin bala'in da yake ciki, ya fara cin wa'innan kayan marmarin. Wannan shine misalin da Imam Malik ya bayar akan duniya. Wannan zakin da kuka ji yana bin wannan mutumin, misalin mutuwa ce yadda take bin kowane mutum. Wannan reshen da ya kama kuma shine misalin rayuwar kowane mutum. Wa'innan ɓerayen fari da baki su ne misalin rana da wata, ma'ana kullum suna cinye maka yawan kwanakinka a duniya. Wa'innan kayan marmarin da kuka ji kuma su ne misalin jin daɗin duniyar da suke mantar da bawa komawa ga Allah. Wannan macijiya kuma ita ce misalin kabari da bala'in da ke cikinsa. Tabbas wannan al'amari yana kan kowane bawa, in banda wanda ya tsaya ya gyara tsakaninsa da Allah. Ya kai mai saurare, don Allah ka tura ma 'yan uwa musulmai domin su amfana. Wannan yana zuwa muku ne daga Wasiya TV.